Abubuwa guda huɗu ne za ku yi hattara da shi kafin ku kai shekara 40. Na huɗun ma zai ba ku mamaki. Na farko, ka tabbatar cewa kana da sana'an kanka kafin ka kai shekara 40 ko kuma a lokacin da ka kai shekara 40. Saboda ko da kana aiki ne a kamfani haka, yawancin kamfani ba sa son su ɗauki ma'aikatan da za su fi shekara 40. Ko ka shiga kana cikin ƙuruciyanka ne, kana kaiwa shekara 40 za su fara ba da wani uzuri su ce ka bar musu aiki. A lokacin wasu sai za ka zo ka fara daga farko kenan. To ko da ma baka mai haka baka tabbatar cewa a lokacin da ka kai shekara 40 ka fara wani sana'a na kanka da zai kawo maka kuɗi. Ko da ma a wani abu ne ka sani ne, ko da na intanet ne ko kwamfuta ne da ka san cewa za ka iya ba ma, ko da cyber security ne za ka iya ba ma banki da sauransu da za su riƙa baka kuɗi. Yes, ko da online ne, ko da kuma real abun sana'a ne na hannu ko kuma a kasuwanci. Saboda ko da gwamnati kake aiki za ka iya kasancewa za ka bar aiki ka kai shekara 60 kuma ka ga ana ta baka labari. Abu na biyu shine wannan jikin namu muna ganin shi kaman muna son mu ji daɗi. To kadan ka ji daɗi yayi yawa kana cin gurɓatattun abincin da bai kamata ba, su canned food, kana yawan shaye-shaye da buse-buse, kana ta zuba abubuwa da ba su da kyau a cikin jikinka. Kadan ka kai shekaru daga kan shekara 40 zuwa sai ka ga jikinka ya fara wani iri, ka fara wasu cututtukan da ba su da suna. In ma suna da suna ba ma maganinsu. Ko an ce mene za su je su zauna ne sai ka kai wannan shekarunka na tsufa za su zo su taso. Sai ka ga kuma ana cewa wane ana ta faɗi tashi da shi. Ko kuma aka je ka ɗauki wani ciwon da zai saka ba za ka iya zama namiji, cikakken namiji a gidanka ba. Shekarunka 40 da wani abu ba za ka iya gamsar da iyalinka ba saboda ka riga ka samu wasu cututtuka ana kiransa hawa na jini, hawa na siga da sauransu. Duk abubuwan da muke ci ne, abin da ba a shuka ba, kawai an sarrafa wani abu kana ta ci, a ci dai a hankali. Na uku kuma shine mutum ya ce shi na neman mata. Kai ne wai kai jarumi ne, ka auri wannan ka saki wannan, ko kuma kai ba ma saki da aure ba, za ka ma rinƙa yawo ne kana neman mata. Wasu cututtuka su syphilis da su gonorrhea kake gani kana shan magani na tafiya, za su je ne suna jiran ka sai ka kai wannan shekaru ka fara tsufa za su fara bayyano da kansu. Sai ga duk kamar da na faɗa ne, duk wani amfani na jikinka ba zai amfana ba, sai ka zo kana faɗi tashi a kai ka nan a kai ka can, a ce kansa a ce wannan. Saboda ka riga ka ɗauki jikinka ka yi yadda ka ga dama da shi. In ka zauna ka kasance mutum mai kula da matan shi, ko da ke mace ce, kada ki ce wai a'a ai aure na yi, sai ki ga yau kina auren wannan gobe ki saki wancan. To wa'annan mutane ke aure kika san menene suke cikin jikinsu? Yes, aure fa ba abin tsoro ne fa. Ka auri mutum ɗaya ma ya ka ƙare, balle a ce ka auri wannan ka saka, ka auri wannan ka saka, kana ta haɗa jikinka da mutane kala-kala baka san su waye ne su ba, ko da cikin abin da ke cikin jikin baka sani ba. Ka dinga kwasan wannan ka kwasa wannan, wai a'a an taɓa ka ce ba zina kai ba. Amma ai akwai mutane da yawa suka samu HIV da kuma ba su taɓa yin zina ɗin ba. Saboda haka mutum ya kamata ya hattara, ka ji tsoron kwashe-kwashe, ko ke mace ce ki ji tsoron kwashe-kwashe. Ki ce wai kina aure ko kuma ki ce kina ma zaman iskanci. To sai kin fara tsufa wa'annan abubuwa su fa ba sa samun cin magani, ki ce wai a'a akwai herb, ba za su ci wannan maganin ba fa. Sai dai a dinga dai maneji. Sai ki ga ka zama wani iri a some age, a rinƙa cewa me ya samu wannan. To abin da mutum ya riga ya yi da jikin shi kenan. Na huɗu kuma da nake cewa shine babban kuma shine final, shine wanda baya yafuwa. Ka zauna a rayuwarka kai ba za ka yafe mutu ba, kana riƙe mutane a zuciyarka. To wallahi tallahi kwananka zai ƙare, saboda wata ran ma za ka iya kwanciya ba za ka tashi ba. So wa'annan mutane kake ta tattara a zuciyarka, su ne ma suke haifar da duk wani cuta da ka sani a duniya. Rashin yafuwa, rashin ka yafe wa ɗan adam, mutum ɗan uwanka, ka dan ya maka laifi ka yafe mishi, kana gyara rayuwarka ne, ba fa wannan wanda ka yafe kake gyara rayuwar shi ba. Kana gyara naka rayuwar ne, saboda ka dan fa ka riƙe mutum a zuciyarka, to kai ma fa ka shiga uku. Cututtuka iri-iri za su iya samun ka, wani abun ma zai iya samun ka a dalilin mai riƙe mutane a zuciya, banda kuma sakamako da za ka samu a nan lahira. Masha Allah, Allah ya sa mu dace.